Yeah, an yi aure, an yi aure, an yi aure, an yi aure. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Farko na sako sarki masanin da shi kadai gwani. An yi aure. Shi ne yabon basira na yi wakar da kuka san da ni. An yi aure. Shi ne ya bani dama yau na idan agoba babu ni. An yi aure. Fakar biki na Abdul so zan yi ilahu idani. An yi aure. Ko salatuka. An yi aure. Kuka mai maka. An yi aure. Da alihi duka. An yi aure. Sahabu ka saka. An yi aure. Allah ka sanya albarka a wurin Abdul da Maryama. An yi aure. Na zo gare ka zan yi tuni gunka Abdul da Maryama. An yi aure. Abdul ka kara danka amanar ta kai mata lallama. An yi aure. Na san halin ka kai mai kirki ne ka kara azama. An yi aure. Ina Maryama. An yi aure. Ki kara himma. An yi aure. Ki masa hidima. An yi aure. Shi ne kima. An yi aure. Ki kara da biyayya Maryama ki kara martabar ki gidan aure. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Taka rawa amarya na ce da gidan Abdul so kuma mijinki a yanzu gashi jido. Ranar wanka an ce sami sami cibi ai baya buya. Lallai so yayi rana tunda ta kai ga aure. Da ke da mijinki Maryama za ku kulle kyaure. Haba daure daure amarya, daure daure amarya kun dace da juna. Naga soyayya ce a farko, kauna ta biyo a gida za ku kuje ku zauna. Naga amarya ango sun kyau sun fesa wanka. Adam Saraki ce amaryarsa ta daina kuka. Nasimu gaisuwa ta ga amarya da ango, lallai yau kun yi aure. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Amarya da ango ga shawara a yau zana ba kowa. Komai tsanani da wuya so da ke rufe sirrikan kowa. Zaman aure a guri ne ba ni so a jikan kowa. Abdul so kayo da ta da Maryama irin kirki. An san ta da tarbiya sannan ba ta jayaya. Abdul ka'idatan amarya ga ta mai ilimi ta. Ni ma image na gadon kaya za ta ya kodin birna. Dan na ga dangi duka su sun fito sun yi birna. Adam Isara kici ma na gaya ta yin birna. MHT fatan da nake muku auren ku yayi ɗorewa haya. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Ya amarya sanne sanne ki taka yau lokacin ki ya zo. Ki da mijinki zamu mu kai ki baki ko babu kanzo. Amarya Maryama ki tashi ko a domin ki ya zo. Abdul sabo ango naki ni mai wakar ku na azo. Farin ciki muke nunawa, kowa ya zo ya yau takawa. Ango amarya ku yi juyawa. Yau dai amarya ta tafi ɗaki ki yau zaman ki ɗau maki. Ango mijin amarya Abdul sunanka yanzu ka zama zaki. In ka kula haƙi na amarya mun san halin ka ga ɗan kirki. Auren ko an kayo sai duk na gudu bai tuka nake makuran aure. Ranar farin ciki yau ta dawo, Abdul so a yau ya yi aure. Amarya Maryam kun dace, Allah ya bar ku tare gidan aure. Maryama lokacin gagarki yau ya zo. Ranar ku ce ga duk mun hallara yau kan gaba batun cin kanzo. Amarya kin yi datan gwanin da tilas ayo kiran shi da gwarzo. Abdul ka jarumi ne, mai sanki zahiri ne. Da zuciya da halin sai kamar ke a zahiri yar baiwa. Mai sanya gane girman kaunar ku zancen gabai wuce gunkowa. Kuna da kyan hali ne,
ku damke kar ku sake ku ya sarwa. Abdul gana ki ne Maryam ina ya bada halayya. Alhassan yayi man waka nan zana gargare dan gona. Ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure. Amarya Maryam kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure. Auren masoya alkhairi ku zo mai karya. Mata iyaye ai murna a gunku na koya. Abdul so ya zama ango yana da mafiya. Maryama amaryar sa magai da masoya. Aure suna gun alkhairi kani ne da yaya. Maryama amaryar Abdul so ya kun haɗa gayya. Ku yi haƙuri, ku yi juriya, duk sirkan juna ku rike ku burge iyaye. Maryama zo ki ba Abdul so ki kyale kawaye. Sai kun kula dan karmakiya su sa ku hawaye. Suleiman alijiri na zo ina baitukan kunya aure. Ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure. Amarya Maryam kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure. Kuma lokacin aure Maryama kin zamo kyaure. Gidan wajen kikin tare Abdul naki ne gwarzo. Bisi bikin ku yau na zo, bikin ku babu cin kanzo. Ina kuke mutan zazzau yau dai lokaci ya zo. Daure amarya daure, gudu zukar kawaye. Yau hudu bari iyaye, karkirin ka jaye jaye dan aure sunar annabi ne. Baban baturi kenan fada matowa gun sharifai. Matar da zakin Allah suke balin jinji. Kai na Maryama na Maryama auren kuke da Abdul an daura. Ina Maryama ina Maryama da wannan bizi na ce da ku to sai Monday sauran batun sai ran Monday. Ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure. Amarya Maryam kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure. Muje gaba Maryama muje gaba. Muje gaba Maryama ke da Abdul babu rabuwa. Kun kira makiya kun zarce su dan kun yi gaba. Haɗi na rabu ne haka ya tsara kun zama kainuwa. Maryam Abdul yan girma a yau kun daina yin girma. Auren ku an yi ba dama, zauna ki zauna bacin amana. Kar da ki biya jigar kawaye, za su saka ki kiyo halaye. Ki nuna tarbiyyar iyaye, Sa'idu Jibo ke yin wake. Maryama ke da Abdul so auren ku rabu ne na fa. Ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure. Amarya Maryam kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure. Abdul so angon Maryama auren ku akai. Ayyo aure. Na tabbata ranar da ake wanka TV ba zai yi ƙura Ayyo ba. aure. Abdul so yau kai ne ango batun gaban ya karya Ayyo ba. aure. Maryama ce amarya yar lalle halinta ba na kushe Ayyo ba. aure. Abdul da kai da Maryam kun dace yau kun zama abin Ayyo duba. aure. Amarya da ango sha kallo. Abdul so angon Maryama. Yau za ku yi wa magauta gwalo. Abdul so angon Maryama. A tun da yanzu kun kai gololo. Abdul so angon Maryama. In gyaɗa a shagara ta akwai sihiri. Dubu koko da kallo ta fi ɗari. Abdul so ɗan wuliya ango Maryama ce amarya. Ayyo aure. Ku yo zama gida lau da limana ko ba marar da kunya. Ayyo aure. Ga bai cikin Muhammad bin Umar al'yan matsayi ku koya sai wata Ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure. Amarya Maryam kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure. Abdul sannan angon Maryama lokaci ya haɗa Abdul Maryama. ku da makiya sun gangami ba su iya raba Abdul ku. Maryama. Allah masanin sirrin ciki tun da shi ya haɗa Abdul ku. Maryama. Ku damke juna kar ku bari a zo a zuga Abdul ku. Maryama. Muna ta bikin ku ta sanya yau nake ta yaba ku. Abdul Maryama. Da ni da mawaka duk murna muke ta taya ku. Abdul Maryama. Maryama amaryar Abdul Rabbana ya tsare Abdul ku. Maryama. Sa albarka kun yi zaman ku ba wani shakku. Abdul Maryama. Musim mai waka yau murna yake ta taya ku. Abdul Maryama. Da ni ci na gadon kaya ma murna yake ta taya ku. Abdul Maryama. Sadiq na gudu shi ma
ta Abdul Maryama Zira fama yau murna yake ta Abdul Maryama Sai jibai mai waka yau yana ta Abdul Maryama Yariman waka yau murna yake ta Abdul Maryama Muhammadu al'imma murna yake ta Abdul Maryama Amiran waka yau murna take ta Abdul Maryama Sakinatu yar mulki murna take ta Abdul Maryama Dani mai waka Adam Israki makai baitin aure ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure amarya Maryamu kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure Maryam ga Abdul so ranar ku ce amiran waka ne baiti amanar ku ce kin zama zara shi ko ta wanga lokaci a soyayyar ku na duba ba kula ku ce kun iska lokaci ni na yi burci amarya Maryama sannin ki ke nake yaba ki da su muje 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 mu gona ango dan mu da bani farci ango amsa sunanka Maryama gashi an baka gare ta babu tamkarka hakin ta yanzu na gunka babu ta rabuwa soyayya ku kauda aka siya zama ranar farin ciki yau ta dawo Abdul so a yau yayo aure amarya Maryamu kun dace Allah ya bar ku tare gidan aure komai farko wata rana sai yau ƙarshe haka da a tashi yau Abdul da Maryam sun aure na sunna soyayya daɗi wata ran ta zare bace idan an yi aure a cikin ta ai nasara ce haka da a tashi yau Maryam kin yi wazarce domin yau za a kai ki gida na Abdul kun aure na sunna Maryam ki ta so yau zaki